Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa. A yau ina so in tunatar da mu wani babban al'amari ne wanda wannan al'amari yana da girma ƙwarai da gaske ga dukkan musulmi. Abin da ya zama wajibi a gare mu shine dole ne mu kyautata niyya a cikin dukkanin ayyukan mu. Dole ne mu kyautata niyya. Aikin addini dukkan shi baka kyautata niyya ba, to kana bata wa kanka lokaci ne, kana ƙara wa kanka wata musiba ce don gara ma ka da kai. Akwai wani hadisi sahihi mai ban tsoro wanda Abi Hurairah ya rawaito, Allah shi yarda da shi. Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari saboda tsoro. Abi Hurairah ya fadi ya suma, aka yayyafa mishi ruwa ya tashi. Ya sake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, sai Abi Hurairah ya fadi ya suma saboda tsoro, aka yayyafa mishi ruwa ya tashi. Ya sake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, Abi Hurairah ya sake faduwa ya suma, aka yayyafa mishi ruwa ya tashi. Har sau uku sai Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa mutum uku za a fara sawa wutar jahannama. La hawla wala quwwata illa billah. Na farkon su shine wanda Allah ya ba wa ilimi, ya san Al-Qur'ani, ya san hadisi, ya san duk wasu ilimomi na addini. Za a zo sai Allah madaukakin sarki ya tambaye shi ya ce wani na baka ilimi kaza, na baka ilimi kaza, na fahimtar shi ka kaza, me kai da wannan ilimi da baka? Sai ya ce ya Allah, ban bar wata kofar da ake nema a je a karantar ba, face sirrin da kare ni karantar da addinin ka. Na karanta Alkur'ani saboda kai, na karantar da shi saboda kai. Sai Allah ya ce ƙarya kake, ka dai don a ce ka iya, kuma an ce tun duniya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, sai Allah madaukakin sarki ya umarci mala'iku su ja shi a fuskar shi su jefa shi wutar jahannama. Sai mutum na biyu shine wanda Allah ya bawa dukiya, ya bashi na'ima iri kaza. Za a zo sai Allah madaukakin sarki ya tambaye shi, wani na baka dukiya kaza, na yi maka ni'ima kaza, na yi maka ni'ima kaza, me kai da wannan dukiya da na baka? Sai ya ce ya Allah, ban bar wata kofa da ake nemar a ciyar ba, face sirri na ce na ciyar saboda kai, na ciyar saboda kai, na shayar saboda kai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ƙarya kake, ka dai don a ce kana da kyauta, kuma an faɗa tun a duniya. Sai Allah madaukakin sarki ya umarci mala'iku su ja shi a fuska su jefa shi wutar jahannama. Sai mutum na uku shine wanda Allah ya ba wa ƙarfi. Allah madaukakin sarki zai tambaye shi, na baka ƙarfi, na yi maka kuwa iri kaza, na yi maka kuwa iri kaza, me kai da wannan ƙarfi da na baka? Sai ya ce ya Allah, ban bar wata kofa da ake nema a shiga ai jihadi ba, face sirri na shige ta ne jihadi don ɗaukaka kalmarka. Sai Allah ya ce ƙarya kake, ka dai don a ce kana da ƙarfi, kuma an faɗa tun a duniya. Sai Allah madaukakin sarki ya umarci mala'iku su ja shi a fuska su jefa shi wutar jahannama. A nan nake so na faɗa mana cewa mu yi ƙoƙari mu kyautata niyyar mu a cikin duk wani aiki za mu yi na addini, domin idan muna yin aiki mu kyautata niyya ba, to ba mu da wani saurar, to tamkar muna ƙarawa kanmu wasu musibobi ne. Ya Allah, ka sa duk wani aiki da za mu yi mu yi shi don neman yardarka.